Yauwa jama'a assalamu alaikum. Bidiyon da ya gabata na yi bayani akan ainihin ranging market yanda ake gano support and resistance ga waɗanda suke bibiyan mu a wannan darasi. Sannan kuma na ce a bidiyo na gaba zan nuna mana yanda insha Allahu za mu dinga amfani da shi wajen shiga kasuwa. So kaɗai dai abin da za ka kula shine idan ka fitar da zone ɗinka da yake nuna wannan ranging ne ko kuma wannan support and resistance ne, so ta yaya za ka yi marking ɗinsa duk na nuna a bidiyon da ya gabata, shine wanda na yi amfani da wannan shaded area na sassaka da wasu abubuwa. So yau bidiyon namu kai tsaye zai yi magana ne akan yanda idan har yana tafiya a sama ne ko yana tafiya a ƙasa, yaya za mu yi trading, ko me ya kamata mu yi lokacin da muka ga ainihin kasuwar tana irin wannan movement ɗin da muke nema. Yauwa, so abin da nake so mu sani shine duk kasuwa da kuka gani cewa ana yin ta a wannan kasuwar Forex ɗin, abu uku take yi. Ko dai ya kasance tana tafiya a wannan support and resistance ɗin, ko kuma ya kasance tana tafiya a wannan type na tafiya ɗin, ko kuma ya kasance tana tafiya a wannan. So wannan shine abin da muke amfani, muna amfani da resistance da kuma da support. So a yanda za ka gane shi kawai, idan har ka zo ka zana ka fitar da abinka kamar yadda gashi nan na yi shading area ɗin gaba ɗaya a bidiyon mu na gaba, na baya da ya gabata. So wannan shi yake nuna cewa ƙasan nan resistance line ne, sama kuma support line. Abin da yake nuna a cewa wannan kamar akwati ne wanda price ba zai fita daga ciki ba har sai ya gama ainihin yanayin yanda zai yi, sai ya samu damar da zai fita ta hanyar samun volume a kasuwa, ko kuma ainihin samun manya-manyan buyers da suke cikin wannan kasuwa. Haka idan kasuwar sama take yi tana so ta yo ƙasa, shi ma in kasuwar ta kulle a nan, shi kansa rashin volume ne, masu siya da siyarwa sun tsaya a cikin wani gurin, akwai inda suke kiran shi indecision. So har sai an sami yanda kasuwar za ta juya. So yanzu idan har tambayar da za ka yi a nan shine, to idan na samu wannan box ɗin na support and resistance, bari in koma daily time frame misali, ina jin zan sami wani bari in koma H1. Yauwa, to sai ka ce to idan misali na samu wannan misali support and resistance, duk da na yi bayani a can, na samu wannan support and resistance ɗin, na riga na same shi, to ta yaya zan shiga wannan kasuwar kenan? So abin da kawai za ka yi shine za ka zo ka saka layinka a sama, shi yake nuna support, layinka a ƙasa yana nuna resistance. So yanda za ka yi kawai shine lokacin da kasuwa ta taɓa wannan layin naka, so ana yin buying ne, za ka yi buying ne, za ka riƙe position ɗinka har sai ya zo wannan layin, so nan sai ka yi selling. Haka idan ya ƙara dawowa za ka yi buying, ya ƙara tafiya ya ƙara dawowa za ka yi buying. Haka idan ya zo sama za ka yi selling, so har sai ya fita daga ciki. Wannan shine ainihin abin da ake bi ake trading a wannan support and resistance. So kaga kana da buy guda ɗaya, gani kana da misali, kana da buy a nan, buy a nan, buy a nan, buy a nan. So idan kuma ka zo ɓangaren sell, shi ma kana da sell guda nawa, gashi nan kana da sell, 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 duk wannan selling ne. So idan ka koma baya ma misali inda muka fitar, shi ma gashi nan wannan da muka fitar, shi ma za ku ga cewa muna da ainihin buy guda nawa, bari mu gani, muna da ainihin buy ɗaya, buy biyu, buy uku, buy huɗu, buy biyar, buy shida, gashi nan. Sannan muna da sell ɗaya, sell biyu, sell uku, gashi nan muna da sell uku. An gane ai? So wannan shine. Haka idan ka komo kan wannan ɗayan, shi ma za ka ga muna da ainihin, shi ma muna da gashi nan, muna da misali, muna da buy ɗaya, buy biyu. So amma selling ya fi yawa, sell, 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 sell. To abin da ya kamata ka yi idan har ka gane shi sosai da sosai shine za ka iya ta ƙara position idan kasuwar ta zo a zone ɗinka da kake magana. Misali kamar nan gurin, alal misali kamar nan gurin, nan kun gani shi ma ainihin zone ne ai.
haka ne zan ganshi. Ya danganta da kai yanda kake zana wannan ɗinka. So wannan zone ne. So misali na zo na saka layi na haka. Na sa layi na a nan. Na zo na saka ɗayan a sama. Gashi nan support ɗina na saka. So kun ga automatically a nan ina da, na riga na san cewa wannan candle ne wanda yake nuna cewa zan iya buying, wanda idan kuka duba bayanin da muka yi akan candles na sama, gashi nan buy zan yi a nan, in ya dawo nan zan yi buying. Haka idan ya zo nan zan yi selling, zan yi selling, zan yi selling. So ana duba type na candle da ya printing before ka shiga wannan kasuwar. An gane ai. So kaɗai dai abin da za ku gane shine lokacin da ta taɓa sama, lokacin da ta taɓa ƙasa za ka yi buying. Haka idan ya taɓa layin sama za ka yi selling. To step ɗin da za ka bi shine, step na farko za ka fitar da ainihin support and resistance line ɗinka. Layinka na sama shine resistance, ma'ana inda kasuwar ta daka ta dawo. Layinka na ƙasa shine support ɗinka. Sannan za ka duba wane irin tafiya kasuwar take yi. An gane ai. Wasu suna kiran shi ranging, wasu suna kiran shi consolidation, wasu suna kiran shi da wasu suna kiran shi da S&R, support and resistance, resistance and support. An gane? To duk sunansa ne. So idan ka fitar da layinka na sama da layinka na ƙasa, to sai ka dinga kallon price yana wani layi. Idan ya taɓa na sama ne, to sai ka sa selling, sell order. Idan ya zo ya taɓa na ƙasa ne, sai kai buying. Idan ya zo na taɓa, so wannan shine yanda ake bi. Very simple. Idan ka shiga chart ɗinka kowanne in ka je ka duba, za ka gaggansu, za ka yi finding abubuwan nan, za ka ga ko ina ana ɗan samu. Ita wannan kasuwar ba wai lalle sai ka san duk abubuwan da ake sani. No, ka samu abin da ka fi ganewa kai mastering, sai ka dinga trading da shi. Kun ga nan ma gashi nan shine a nan. Muƙaddara cewa ba a yi ragowar wannan motsin ba. Kun gani? Muƙaddara cewa ba a yi ragowar ba. So in na zo na zana layi na farko, sai na zo sai na shading ɗinsa. Iya wannan shading ɗin ne. So kawai abin da zan ɗauka cewa idan ban ga wannan abun ba, to ba zan yi trading ba. Sai na ce tun da kasuwa ta taɓa nan zan yi buying. Idan ta zo nan zan yi selling. Idan ta zo nan zan yi buying. Idan ta zo nan zan yi selling. To har sai an gama. Idan aka gama, kawai shi kenan na gama da wannan trade ɗin. Sai na ƙara komawa, sai na ƙara nemo wani. So ga wani nan a nan. Sai na ƙara zuwa, sai na saka mashi support line. Gashi nan na saka. Sai na zo sai na ƙara saka resistance a ƙasa, a resistance line. Gashi nan. Bayan na saka su, bayan na saka support line ɗina, na saka resistance. Gashi nan. Gashi nan. Sai na zo sai na shading ɗinsa haka. Zan yi shading. Gashi nan. So kun ga na yi shading. So kowa ya gani idan ka kula za ka ga head and shoulder ne a cikin nan. Zan yi buying. Kun gani? Zan yi buying. Idan ya dawo zan yi buying again. Nan zan yi selling. Zan yi buying in bi shi sama. Duk wanda ya gani waɗanda suke bibiyan mu, za ku ga a cikin nan gurin ɗin akwai head and shoulder. Kun gani? Wannan shoulder ce, wannan shoulder ce, wannan head ne. An gane ai. Gashi nan. Kun gani? Kun gani? An gane ai. So don haka abin da kawai za ka dinga kula ko da yaushe shine, so ka duba yaya tafiyar price ɗin yake tafiya, ya currencies ɗin yake tafiya. Gashi nan nan in kuka kula za ku ga babban ranging ne. So haka in ka tafi kan kowane currency pair yana fitar da wannan formation ɗin. Kar wai ka ce wai ai na dudduba, na je na kula, ban samu inda yake wannan support and resistance ba, ban gani ba, ban yi kaza ba, ban yi no. Ka tsaya ka train kanka sosai da sosai. Nan ma za ku ga shi ne. Gashi nan, gashi nan na sana. Idan ka zo, sai ka zo ka saka, ka sa layinka. Gashi nan. Sai ka zo ka ɗauki ɗayan ma. Ka saka ɗayan a nan. Kun gani? Kaga kenan. Gashi nan mun saka. Sai ka zo sai ka shading. Shading area ka. Gashi nan. So wannan shi yake nuna maka cewa zone yana ciki. So kaga kenan a nan za ka yi buying a nan. Kun gani? Za ka yi buying. Kun gani? Za ka yi buying a nan. Nan buy, nan sell. Nan buy, nan sell. Nan buy, nan sell. So gashi nan.
1 hour za ka yi accumulating pips kala kala, an gane. Kuma a saman nan ma za ku ga shi ma nan head and shoulder ne, gashi nan head and shoulder ne shi ma, kun gani sama ya kasa ya sama ya dawo head and shoulder ne. So wannan shine insha Allah. So a bidiyo da zai zo nan gaba zan nuna mana yanda kuma za ka yi amfani da indicator wacce za ta nuna maka ainihin shi wannan support and resistance ɗin cikin sauƙi, ba tare da ka sha wahala ba. Da ka sa ta to kana gani price a cikinta, to kawai za ka yi shading ne, ba sai ka yi wannan rubutun ba, saboda wani lokaci yana ba wa mutane wahalan nemowa. Kar ku manta kuna tare da EXCO broker, wanda idan baka yi rijista ba akwai link a description. Idan kana so ka buɗe live account akwai link a description, sai ka je ka buɗe, saboda suna da abubuwa kala kala masu sauƙi da kuma ainihin abin da kowane trader yake buƙata yayi tare da su insha Allah. Dangane da KYC, idan ka buɗe account kana yin rijista, akwai account manager da za ta kira ka. Wannan account manager ɗinka ana ce mata Mrs. Habiba, wacce idan dai ka yi rijista da wannan link ɗin da na saka maka, to ita ce account manager ɗinka. Kuma duk type ɗin account ɗin da kake so ta buɗe maka, ta gyara maka ko wata matsala, idan ka gaya mata za ta gyara maka. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.